Ta wace ce? Ka je gaba. Budurwa ta ce to. Ni ma Shilfa Sheti mata ta ce, Aishore budurwa ta ce, dan ka gwada min hoto sai mai. Ko an gaya ma shi son banza ne. Ta sani zaman ka ne ma? A halin yanzu ma Bangkok zan je gurin ta. Kai wa Allah ka je, domin dama ni na gaji da hadarin da kake yawan jefa ni dan Allah kai sauri ka je bari ka Haɗa min kayana. a bisa wani dalili ni zan hada ma kayanka. Saboda da kai za a. Ba za na ba, Sai ka je. ba za na ba. Sai ka je. Jirgin India karfe 4 na yamma za a siyo tikiti kuma za mu tafi tare. Ciki ne ya tushe. Zan shiga ban daki. Ba zan dade ba ka ji ko? Shine baka shiga cikin jirgin ba. Idan fa ya gane ban sani ba, to fa na zamo shashasha. Ko ma dai baka sa akwai banɗaki a jirgi ba ne. Sani kai. Ba na so kashin ya sai burbuɗuwa kan al'umma ne. Nan ne masaukinmu.